Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa barkamu da wannan lokaci, fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda kuka sani muna gudanar da karatuttukan mu akan forex trading, wanda wannan karatu ba so ɗaya ba ba so biyu ba, wannan shine na farko. Duk da dai kwana biyu mun ɗan tsaya, dalili shine mun kwashe bidiyon mu daga wancan YouTube ɗin, mun kuma mayar da shi wannan YouTube ɗin, so wannan ya bada dama sosai wajen dakatawar karatun namu. Amma insha Allahu ta'ala yau za mu ci gaba da wannan karatu da muke yi, insha Allahu. Kamar yadda muka yi bayani, yau abin da za mu tattauna shine market structure. Shin yaya za a gane market structure, ya za ka yi amfani da shi a kasuwa, menene market structure? Amma kafin nan mu ɗan je gaba kaɗan mu gane shin yaya ma candlestick yake aiki, me ake dubawa a candlestick, to sai mu dawo, wannan zai taimake mu wajen ganin gane market structure. Shi misali yanzu mu zo mu ɗauki candlestick, misali a ce duk wani candlestick za ka gan shi baya wuce haka, misali sai body ɗin shi, ina trend line ɗin mu, sai body ɗin shi, misali duk wani candlestick haka za ka gan shi. Za ka iya ganin wani gajere, wani ga wannan, amma dai duk candlestick abu ɗaya yake gaya maka. Candlestick ya rabu gida biyu, akwai bullish akwai bearish candlestick. Akwai bullish akwai bearish. Wannan bari mu canza mai kala, misali mu mayar da shi baƙi. Yawanci za ku gan su a yanda suke ja da green ne, amma wanda mun ɗauki wannan mu mayar da shi baƙi, wanda hakan shine zai ba da damar mu fahimci abin yadda ya kamata insha Allah. Mu bar shi haka, ba sai mun tsaya wani customizing ba, amma duk da haka zai fi kyautuwa mu ma je cikin, ina da wani hoto da na telegram na bidiyo na candlestick din, mu je mu gan shi sai mu dawo. A gurguje wannan shine candlestick. Shin ya za a yi amfani da shi mu gane wannan candlestick din? Misali yanzu, amma a nan gurin an samu matsala, wannan shine bullish candlestick, wannan ja din, wannan kuma shine bearish. Kai ma za ka iya canza duk kalar da kake so. Amma yanda kasuwa ta fi bamu a haka ne, mun nuna muku yanda za ku yi amfani da trading view. Yanzu menene abu mafi muhimmanci da mutum ya kamata ya gane? Shine shi wannan candlestick din iya tafiya ne da square hudu. Misali idan bullish yake tafiya candlestick, za ku gan shi da iya budewa daga ƙasa ne, wannan shine inda ya bude open ɗinsa, body ɗinsa kenan, sannan kuma iya rufewa ne daga sama. Amma kuma za ku ga wata jela nan, wato ga wani jela nan shadow, ga kuma a sama da ƙasa. Wani za ka gani, wani ba za ka gani ba. Wanda ka gani me yake nuna maka? Cewa shin kasuwan nan da ta zo sai da ta tafi up, ta je ta taɓa wannan high ɗin, bayan sai da ta je nan gurin tukun sai ta dawo sai ta kulle a nan. Wannan kuma iya gaya maka kasuwan nan fa anan ta buɗe, amma sai da ta yi ƙasa, ta je ta taɓa wani abu da ake nema, wani low da ake so ta ɗauka, tukun sai ta dawo. Kuma duk wani candlestick a haka yake buɗewa. Za mu zo gaba za ku gane akwai power of 3, AMD pattern kenan, accumulation, manipulation, distribution. Za ka fi gane yadda candlestick yake tafiya. Idan ka zo opposite haka za ka yi. Shi kuma bearish wanda yake zuwa ƙasa, iya farawa ne daga ƙasa, iya farawa ne daga sama, iya farawa ne da iya buɗewa ne daga sama. Yanzu misali idan ya buɗe daga sama, wannan high ne da yi, in baka ga high ɗin nan ba to bai je ba. Wannan da iya baka labarin gaba ɗaya abin da yi, abin da ya faru da shi candlestick ɗin ne kawai a takaice. Kar mu ja bidiyon da tsayin Allah dan muka shigo. Yanzu maganar da za mu yi akan haka shine subscription ɗina ƙare, shine za mu yi magana akan yadda kasuwa take tafiya, wanda kasuwa yake based on yadda kasuwa take tafiya, wato market structure. Wannan muna smart money suna kiran shi da market structure. Da ita kasuwa tana tafiya ne a misali, ka ga kasuwa za ta tafi sama, to ba direct kasuwar sama take zuwa ba. Kasuwa tana tafiya ne internal to external, amma ba mu zo kan internal to external ba. Yanzu mu yi magana akan market structure. Wannan shine abin da kasuwa take tafiya. Misali kasuwa haka take tafiya, hakan nan da ka gani, to haka kasuwa take tafiya. Idan kasuwa za ta dawo ƙasa, to haka kasuwa take yi ta dawo. Kun ga wannan?
haka kasuwa take yi ta dawo. To wannan shine market structure, based on structure da kasuwa take tafiya a kansa kenan. Shi kuma wannan idan ka tara su sai dai candles da dama, su candles da dama su ne za su baka wannan abin da kake so. Amma misali kai a matsayinka na trader, ta yaya kake samun damar kai trading a cikin wannan kasuwar? Misali, ta yadda shi trader yake samun dama ya yi trading shine kasuwar akwai internal to external. Misali, yanzu misali kasuwar nan idan ta zo nan, ka san akwai karatun da za mu yi nan gaba, za ka gane ya za a yi ta zo nan. Idan ta zo nan ta shiga nan gurin, ka san me za a ƙara samu. Za ka shiga kasuwar a tafi da kai, ka sake samun damar shigan nan idan ta dawo, ko kuma ka biyo wannan retracement ɗin kasuwar ta dawo ƙasa, ko kuma in ta sake dawowa ka sani, in ta sake dawowa nan gurin ka sani misali. To ta yaya za a yi ka gane kasuwa ta zo an samu wannan? Shine karatunmu na gaba za mu yi, mutum zai fahimci yadda ake samun MSS, market structure shift. Wannan haɗin idan aka yi, so daga shi mutum zai gane cewa kasuwar ta zo sama. To idan kasuwar ta zo ƙasa, to haya low za ta dinga yi. So amma mu a smart money ba haka ake kiran shi ba gaskiya. To yanzu misali ka gani, to wannan da shi ake samun dama a shiga kasuwa. Da shi muke samun dama mu shiga kasuwa cikin sauƙi ba tare da wani ɓata lokaci ba. To ka gani, bari mu shiga cikin market ɗin mu ga yaya abin yake. Ina tunanin abin zai fi ma'ana. Ok, to yanzu mu zo mu duba a nan gurin me ya faru. Misali nan gurin mun ga kasuwa ce za ta zo sama, za ta yi ƙasa. Misali daga sama za ta yi ƙasa. So bari bayan kai analysis ka gane, kar ku damu da duk abin da zan ce, ku dai kawai ku ci gaba da bibiyar bidiyon mu, insha Allah za ku fahimci A to Z na abin da muke nufi. Yanzu misali nan an shiga internal, misali nan kasuwa ta shiga, ka sani za ka zo ka nemi entry ɗinka a nan gurin, wanda high ɗinka zai zama wannan low ɗin. Kar ku damu, akwai karatu akan internal to external da zamu yi. So in aka ɗauki wannan low ɗin, wannan high ɗin aka dawo, so kaga inda za ka sake samun entry, yadda muke neman entry. So ka gani aka ɗauki wannan high ɗin, still dai akwai wani abu a nan da za ka zo, wanda za mu yi karatu akan su abubuwan da ake PDRS kenan. Za mu yi, in ka duba TikTok ina ma already na riga da na yi karatu akan su. So za ku iya zuwa TikTok ina IB Forex, za ku dudduba su insha Allah. So nan gurin misali gashi nan. To da haka ake neman entry. Duk wani trader na duniya da wannan damar yake samun entry ya shiga kasuwa har ya yi trade. So kun gani, so wannan shine internal to external. A nan gurin me ya faru? An samu market structure shift. Market structure shift, wanda wasu daga cikin smart money suke ce mai change of character, wanda za mu zo mu yi karatu a kan shi na musamman. Shi ma Allah yadda abin zai fi mana sauƙi idan muka zo internal to external. So abin zai fi mana sauƙi. Yanzu ga shi nan misali ga yadda za ka dinga samun damammaki. Wannan muna yin shi ne from the beginning, so za ka ji wasu abubuwan ba ka fahimta. So karka damun, Allah ya rara. Wannan market structure kenan. Mun yi magana akan market structure ne saboda mutum ya fara sanin haƙiƙanin yaya kasuwar take tafiya, me kasuwar take yi. Idan ya so komai ma daga baya ka zo ka sani. So wannan kun ga shine yadda kasuwa take tafiya, market structure. Mun sani kasuwa tana tafiya sama ne da ƙasa misali. So bari mu zo mu sake gwada ku gari. Shine kasuwa tana tafiya high low, misali internal to external. Kun gani? To a wannan ake neman dama a yi trade. Kun gani? So wannan shine babbar damar da ake samu a yi trade daga ciki. Wannan shine karatunmu na yau. So insha Allah zuwa gobe, bidiyon iya neman ya kai minti 10. Insha Allah zuwa gobe za mu ci gaba da karatun namu akan dai shi wannan abin da muke karatu akan shi. Karatunmu na next insha Allah zai kasance, idan na tuna internal, zai kasance PDRS insha Allah.